sai kuma sauran 'yan uwa waɗanda suke rayu ba lafiyansu lau wani abu bai same su ba, to sai mu ce ya kamata kowannen mu ya tunanin shi kuma yaushe ne shi ma zai ba da tasa gudunmuwa. La'alla ko bai shahada ba dai ya zai wace gudunmuwa shi kuma zai bayar akan tafarkin da waɗannan suka ba da rayukansu. Waɗansu suka yi ƙoƙarin su ainihin nuna kamar sadaukarwan bai ma kamata ba haka ake yi ba. Sadaukarwa wanda zai sadauka yake sadaukarwa, in ba za ka yi ba sai ka abin da za ka iya. In kana jin tsoron shahada ba ka son ka yi ba laifi, ra'ayinka ne, ba za mu tilasta maka kar ka ji tsoro, ban kai matsoroci ne, ji tsoron ka lafiya lau, amma ka duba ka gani me za ka iya yi kai wanda yake a tsorace, in ka ji kyaki ka zuba a guje don ka kauce ma shahada. Amma dai ka ba da gudunmuwanka daidai gwaro, kar ka ce kowa da kowa sai ya zo ya abin da kake yi, don wasu na tunanin cewa in za a yi shahada ne duk gaba ɗaya a zo a yi ne, in kuma ba za a yi ba duk a bari ne. To ba haka ake ba, kowa yana ba da gudunmuwansa ne daidai gwargwado. Wace irin gudunmuwa kai za ka bayar sai ka bayar. In za ka iya ba da ranka, ba za ka iya ba da ranka ba, wani zai iya, sai ka kyale shi ya bayar tun da shi ya da ya tsaloka. In ba za ka iya ba kai sai ka ja baya. Ba aikinka ne kuma ka ce wani ma sai ya irin kai ma abin da kake yi ba, ko ya jira ka sai ka shirya sannan ku tafi tare ba. Tun da baka shirya ba sai shi tafi kai kuma ka tafi wani lokaci, in kuma za ka tafi ma daidai mutuwa da yana ma ba ta barin kowa, za ta zo ta same ka, shahada ko ba shahada ba dai za ka bar duniya. Yawa saboda haka yan uwa, abin da muke fata a gare ku shine kowanne ya zama ya dake ne akan tafarki, a ya kuma ga wace irin gudunmuwa zai bayar